shi babban malaminmu jagoranmu Dr. Isa Fantami, Dr. Isa Ali Fantami ko? To Ubangiji Allah muke roko Allah ya kare mana shi. Ubangiji Allah ya kare mana shi. Akwai wa'ansu ragwaye wanda suke takama addinin musulunci amma su da musulunci shattana ma bainahu Boko Haram. Duba gwanintansu duka shine mun kashe ka. Gwanintansu duka shine me mun kashe ka. Wanda ke cewa na kashe yana da karfi ba namiji bane. Namiji ne wanda zai iya gani gashi yayi bayani ya min bayani in gamsu in tashi kan rayi nan kuma kan rayi shi. Amma wanda muna magana shi soke ni, wanda muna magana shi halbe ni, ai kai ba namiji bane. In ka iya magana ka yadda da kanka fito ko ba ka ba, ai ka ce kai ma malami ne. Shi Shakawin nan ai wai shi ma malami ne. Ga Dr. Isa kuma fito yanda Dr. Isa ke fama yana karantar da mutane kowa na ganewa, fito kai ma ka zauna ka karantar a gane ko ba ka. To amma ka labe mun kashe baka komi ba ko ba ku kashe shi ba ya mutu. Gwada muna abin da yafi mutuwa tukunan shi muke jira. Amma mun kashe ba komi ciki. Sun tabbatar muna babu shakka, sun tabbatar su suka kashe Malam Jafar. Wai da Jafar kuma ka ji fa wai Boko Haram, ka ji in ba wautan dan adam ba Boko Haram. She ya zo kuma abinda Boko ya yi video nan shi yake magana ciki. Wai Boko Haram rigan Boko nan sojan nan shi ya sa. Boko Haram bindigan soja shi ya rika. Allah kai babban soko ne wallahi. Babban wanda kiki ne wallahi. Ya kamata in za mu ganka takobi na hannunka, za mu ganka kana zaune kan jaki da rakumi kawai aka ce Boko Haram. Amma ka sa watch kana rike da phone, kana rike da bomb, haka na aikawa Boko na sayar maka bomb. Kana cin abincinsu sun shinkafa kana ci, kana morewa da kayansu, ka zo irin videonsu internetinsu shi yake yi su. Boko Haram ashe duba ashe in dai lalle wannan ashe kai ne babban kafiri. Da internetin da creditin da bidiyon da kake yi da inda kake zaune da Facebook live da kake duka Boko ne haramu. Shi sa Allah ya ce wa inna kathiran minhum ko la yudilluna wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'im sai ce me bi ghairi ilm. Shikenan duma zaman shi da maganganun gaba da ya fadi sam. Barin ga maka abinda kai Dr. Isa Fantami yayi kai baka kai ba. Dr. Isa Fantami malam gashi nan fa babban minister, information minister. Aka tara mai masu gaisuwa daga ciki mata ana nan. Wurin gaisuwan malam ga mace fa an taru. Yana gaisuwan sai aka kai dab da mace. Dr. Isa Fantami ya mata haka. Ya wuce. Na ake so a tabbatar ko ba ka ba? Na ake so a gane su waye mazaje. Ainihin manyan maluma da yawa suna gaida mata. Ko dai? Hatta maluman suna da yawa suna gaida mata. Ana abubuwa da yawa. Da an ga arna sha rikice. Duk wani batun ba tashin ga duka mu da arna ne ko? Kaga musulmi rashi ya bata wadan ban tashi ma arne ba. Kai wallahi kiyama akwai magana. Arnen bai damu ba amma musulmi ya damu, me yasa Anas bai tashi ma arne ba? Amma arne shi bai damu ba. Hankalin shi kwance, an tambaye shi ya tambaya ya Anas ga kun ce mutumin mu ne. Ni ba mutumin kowa bane, ni mutumin Allah ne. Ya bai tashi ba. Ce addini shi kenan sunna ya ce ka tashi. Oh okay I see, I understand. Ya kare. Simple. Kai kuma ka tashi ka mike wanga fa shaka ce a wanga sufaye ne, shi kuma dan sunna ne, su suna tashi shi bai tashi. Okay I understand them too. Ku ya yadda da ku, ni ma ya yadda da ni. Na ran sai da Allah da ya halice ni a tara manyan duniyan ga duka, billahi lazim ba wanda ya sani ana sun tashi mai. Tunda manzo Allah ya hana ba mu tashi, ba wanda ya san. Kuma na ki tashi ne don manzo Allah ya hana a tashi.
wallahi da manzo Allah na raye yanzu ba zai taba dawo ne tashi mai ba. To inda manzo Allah na raye bai yadda a tashi mai, mu ko ba za mu tashi ba, she mu tashi ma wanda manzo Allah ya fi karfin sa. Kaji abin da Dr. Isa Fantami yayi, General Buhari, Presidentin Nigeria gaba daya, the biggest economy in Africa. The biggest economy in Africa, baka sani ba, Nigeria. Economy ta yafi karfin duk kasar Africa girma. In ba don an tara barayi ba da ba kyau. Wallahi an tara manyan barayi ne, in baka da Nigeria, wani kasan Turai yayi guntu. Da suka gyara statein Abuja kurun. In ka shiga sai ran da muka shiga Abuja, mu duka mu aza muna cikin Europe ne. Wallahi. Unguwan Abuja na yafi wani wuri cikin New York. Kaga wato an fidda kudi ai gaskiya kenan. General Buhari an tara mata malam President Buhari ana gaisuwa. To wannan wanda ke shugabancin wannan mutanen da aka bar suka yi layin na Dr. Isa, ku ji dabaran da yayi. Sai ya ga alaman ga mai gidan shi kuma ga mata. Wurin gaisuwan ya san president shi ba ruwan shi, ta ba kiri ta ba karatu ne. Shi yasa da president ke gaisuwa shi ya je siya daman president. Yana nuna wa president wani ke ga sha gaishe shi, wani ke ga sha gaishe shi. Da aka kai wurin matan shi tare su, shi president ya wuce. Fantami. Ka wallahi Allah ya kiyaye ka. Namijin duniya. Amma nan ga parliamentarians su muduwa wanda muka ba su masayi wai saboda siyasa suna rawa masayin kuma bai kai na Isa ba, kuna rawa, kun fito kuna rawa, kun je church da ku ake yi. Church ba haramun bane, ka je church kai magana ba haramun bane, ka bar su yi kidi su kare su yi komi lafiya. Ina son zo muku magana, shi yasa amma kun kare ku kira ni ya wiye mi ba shi ka zo. Suna cikin churchin nan suna zaune, innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min shururi anfusina. Bayan godiya zuwa ga Allah sai ka aika sako. Amma sai ka je ka zauna a doki hannu a dora maka lafiya. Wai malam ya ce a ba kowa hakkinsa. Wallahi wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim bi ghairi ilm. Je gobe kiyama ka ce ma Allah kamar malamin ka ya ce ka bar Osof ya dora maka hannu saboda kujeran parliamentarian. Dr. Isa Fantami abin da yake nan wanga shine jihadi. Abin da Dr. Isa Fantami ke nan shine jihadi. Kunnan ragwanci ne. Wallahi in kuka kashe Dr. Isa, dari Dr. Isa sun taso. Ba ku komi. Duban kuna so ku kashe Dr. Isa, ku kashe Kabiru Gombe, ku kashe, ku aiko Ghana ma a kashe mu. An tashi kuma. Sababbi sun taso. Inda mutuwa na bar jihadi ya yanke ne da musulunci bai kai ko ina. Amma ila yau tunda Allah ya bamu shi muka sani. Wallahi bamu da politician yanzu aka da muke alfari da shi Africa gaba da kai Dr. Isa. Duk politicians most of them are disgrace to Islam. They are totally disgrace to Islam. Wallahi most of our politicians. Amma look at Dr. Isa, a typical real role model. Amma sauran kunya. Allah mun baka masayi power, doki musuluncin ka nan ka shigar da shi wurin masayin. Ba rigima bane, ka nuna musu masayin su. Akufari ya tashi kai sallah. Suna sayawa waje ne da mun kare shi su shigo su zo su yi sallah. Su zo mu yi magana, mu yi abin da za mu yi su fita. Ko kada nake. Kai ma abin da ya kamata kai, amma ka shiga ka je kana ta rawa da su. Za mu yi magana ka ce me yasa za yi magana. Tunda ba mu hana karawa ba ka hana magana. Duba ko kai abokinmu ne mun gaya maka wallahi. Shi yasa Dr. Isa, Allah kai ne Allah ka kare mu na Dr. Isa. Ubangiji Allah ka kare mu na Dr. Isa. Ubangiji Allah ka kare shi da kariyanka. Allahumma kfihi bima shi't. Allahumma kfihi bima shi't. Allahumma kfihi bima shi't. Allah ka kare shi da abin da kaga dama. Ubangiji Allah duk bala'in da suka shirya masa ka sa ya koma kansu. Allahumma ij'al tadbirahum tadmiran alaihim. اللهم اجعل تدبيرهم تدميرا عليهم. اللهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك.
na gama ku da Allah, duk wanda ya sujada ya kira sunan Dr. Isa ya mai addu'a. Na gama ku da Allah, na gama ku da Allah, ba ka biyan komi, firi ne. Musulman duniya duka wanda suke kasan Europe, wanda suke kasan America, wanda suke kasashen Africa, don Allah in mun sujada mu kira sunan bawan Allah na mu roki masa kariya. Ba shi kare ba da sauran malumman su Malam Abdul Wahab, su Sheikh Abdul Wahab, sannan ga su Malam Kabiru Gombe, ga babban jagoran mu na Ahlus Sunna Dr. Balalau. Dukkan su bayan Allah, na gama ku da Allah, in kuka yi sujada ku ta rokan musu Allah. Ubangiji Allah ya kare su baki daya. Allah ya kare, ba wallahi ba tsoron mutuwa, na sani. To amma muna alfari da su muka sani. Su muka sani, shi yasa Allah ka kare mu da su. Malam Albani kuma Allah ya jin kansa. Malam Albani Allah ya jin kansa. Malam Jafar Allah kai ne Allah, kurakuransa ka yafe. Inda ya daidai ka saka mizani. Allah ina rokonka ka sa inda yake kwance yanzu haka dausayi ne cikin gidan aljanna. Ai Jafar shi ya gana shi. Yanzu ku ana kakkashe ku kaman gafiya. Kuna guje-guje kaman beraye. Ko dai haka aka halbe su ana wucewa. Yanzu ma wani gawan ma an bar ma dabbobi sun ci. Shi sa Allah ka kare addinin musulunci. Mu ma ga munan darul hadis, mu ma yan kalubale mu Allah mun dauke su mun sa hannunka. Allah kai ne Allah ka kare mu game da barin sharrin su. Wanda suka zauna suna son su kulla muna makirci, Allah ka sa ya koma kansu. Wallahi in kai wasa masallacin ga kamuna wani abu har muka maka addu'a ka kare naka. Kai ka rasa wanda zaka majiba albarka shi masallaci. Billahi alazim mun kama maka addu'a kenan. Kuma na gama ku da Allah, kowa yayin sujada, duk wanda zai kulla muna makirci ku yi addu'a ya koma kanshi. Kowane ne wallahi, kowane ne. In yana turai ne bala'i da masifa ya koma kanshi. In yana gane bala'i da masifa ya koma kanshi. Darul hadis kuma Allah ya daukaka ta. Allah muna kariya da kariyansa. Mu muna karanta Qur'ani da hadisi, ka bar idon ka yayi jakan mu. Kai kana neman dola, mu ba mu ce komi ba ko? Mun ko muna zaune nan gashi na yi zufa. Sai kuma ka damu da ni. Idon ka yayi ja. Hasada ko? Min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum. Allah kare mu da hasada. Amin.